Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Kabir Mustapha wanda aka fi sani da Smart KB, ma'aikacin kamfanin Sultan Photography. Gaskiya tarihin rayuwana ban taɓa karo da cuta mai firgici ta da hankali irin coronavirus ba, domin a yanzu haka ta tsaye da komai duk wani abu da ke faruwa a duniya. Shawarwarin da zai ba wa al'umma musamman masu ilimi ta digital yaɗa zumuntanmu shine kamar yadda ma'aikatan lafiya da shugabanninmu suka ba da shawarwari akan yadda za mu kare kanmu da yaɗuwar wannan cuta, su ne kamar haka: yawan wanke hannu da using sanitizer da kuma using face mask, da kuma ba da tazarar mita 2 da wanda yake yawan yin tari. Gwamnatoci suna iya bakin kokarinsu su ga sun dakarar da yaduwar wannan cuta ta coronavirus, amma al'umma suna ganin kamar matakan da gwamnati ta ɗauka ya yi tsauri da yawa, kuma kamar wasu suna cutuwa. Shawarwarin da zan iya ba al'umma su ne mu dore mu bi dokokin da gwamnati ta sa mana, domin duk wannan dokokin da gwamnati ta sa mana tana yi ne domin lafiyar mu. Ina kira da gwamnati ta duba irin halin da al'umma suke ciki, domin sai an fita za a samu abincin da za a ci, ta samun al'umma abin da zai rage musu raɗaɗin zaman gida. At last, be safe, stay at home. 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 Be safe, stay home. Be safe, please stay at home. You wanna be safe? Stay at home. If you want to be safe, stay at home. Safe, stay at home. Idan kana son lafiyarka ka zauna a gida. Into a human cell.